shaidani zulama kowanne rayuwa ta addini gunku ta kasance ta tsaya a soyayyar ku ta kurance Maryam a soyayyar ka ta makance ka gane take kuka har tana hawaye kwalliya tana mai da kuɗi na sabulanta ana yabawa hidimar da yi abinta Maryam ai ta gama nuna ɓangarenta ta zo da kukanta zai share hawaye bai adon tafiya kar a yada manya da uwar miji baba ilimi ya sanya kin ga lafazi mai kyau karuwa ya sanya tabar surkai kirkita ne iyaye Maryam sanda amarya shalilan mama Maryam amarya shalilan baba Maryam amarya shalilan ambanta Niyani na billo halila ambanta Niyani na ango kai ne jiranta Ango na amarya ni ke wake ka Ango na amarya ya za a yi dangi da iyaye murna suke tunawa wata amarya sannu babbar mata Hajiya Maimuna Aliyu na gaida ta Hajiya Maimuna mai halin kyauta Hajiya Maimuna ba a raina ta Hajiya Maimuna alkyawar mata Maimuna Aliyu tana biyan kiɗa Maimuna Aliyu maman Maryam kenan Maimuna Aliyu alaja zamaninta baban amarya kai ma gaida ka sanda alhaji garba babban uba bana amarya alaja zamaninka yayan amarya Ali sanda yana yi tsanwar amarya Aisha sallaji sanda Aisha mai halin kyauta iyayen amarya kuma ba mu raina ba Hajiya Maimuna Amina ai ta kyauta Hajiya Hadiza yola a gaida ta ina tun kuda Hajiya Madalla Hajiya Hassana ɗauke na tana nan Hajiya Halima Sabuwa tana nan Maryama amarya